Hello, welcome back to another episode of Cook with Chef Hafsat. Ramadan Mubarak. Allah yasayin da muka fara azumi lafiya, mu gama lafiya. Yau abin da zamu muku shine alale, moi-moi amma na lentil. Kun gan shi na lentil din 500 ake sai da shi gaba ɗaya ledan yana zuwa like 4 cups a ciki. So yanzu zan yi amfani da 2 cups, bai ma kai 2 cups din ba saboda already na riga na amfani da shi ya kare. Zamu zuba mai ruwa mu ajiye shi na minti 15 ya jiko. Amma kafin mu aje zamu wanke mu tabbatar ruwan ya dawo kaman wannan color din ya zama very clear. Sai mu kawo blender din mu, sai mu juye wannan lentil din a ciki. Sai mu kawo tattasai, kana son attarugu ka sa da albasa, in kana son crayfish ma you can put it. Sai ka kawo magi ka saka, sai ka kawo ruwa, sai ka je ka markada shi. Bayan ka markada sai ka dawo ka zuba egg a kai ka kara markadawa. Sai wannan garlic powder ne, amma zaka iya sa fresh garlic. Sai na kawo seasoning seasonings ne, wannan mix seasoning ne, akwai su ginger su waye-waye a ciki. Sai na kawo mai na zuba. So ga wannan kananan containers din nawa na moi-moi ne. To yanzu na zuba mai a ciki, gashi kuma ina zuba butter dina a ciki haka. Kun ga ban ma sa ma alalan wani mai sosai ba, wanda na saka dai but ya ishe ni. Sai na kawo wannan sardine ne, zaka sa a ciki. In baka so you can skip part din nan sai ka bar shi, in kana so kuma sai ka saka alalan nan. Test din shi yanda test din alalan wake yake, haka shi ma test din shi yake. Kuma kun gan shin nan gashi nan ya zaka iya yin har kosai zaka iya yi da butter din. Na san Lolo's Kitchen zata mana kosai da shi, ni nayi moi-moi ita zata yi kosai da shi insha Allah. So za ku ga yanda za ku yi na kosai din ma. So yanzu gashi nan zamu rufe containers din mu. Zaka iya yi a leda ma in baka da irin container din nan, ba dole sai da shi ba. Sai na kawo ruwa na fara jirawa. To na zo na realize ruwan idan ya fara tafasa zai shiga ciki, so sai na zo na rage shi. Ku tabbata dai ruwan bai zama ya cika ya hauro har kan kusa da murfin container din ba. In ya hauro kuma sai ku rage, saboda kar ya zo ya fara tafasa kuma ya dinga shiga ciki zai sa shi yayi ruwa. Sai mu kawo leda ko mu kawo foil paper, sai mu rufe saman tukunyar mu da shi kamar yadda nake yi kuna gani. To after na gama rufewa, zan dauko murfin shi in saka, sai in dauke shi sai in dora shi akan stove dina in dafa shi har sai na ji ya nuna. To gashi nan nan bayan alalan mu ya nuna kenan, na sauko shi. To yanzu gashi nan zan bude muku za ku gani alalan nan uku ji yanda yake kamshi ko abun ba a cewa komai. To da zafi sosai kuna gani, gashi nan kuna gani yana ta yin hayaki. To kun tabbata da zafi kenan. To gashi nan dai guda biyu zan yi serving akan plate ina in ajiye shi. Gashi nan kun gan shi nan masha Allah, abun sai wanda ya ci. Da fatan kowa zai ji yayi practicing abin da muke koyawa ya turo mana. Kuma dan Allah in mutun yana da question yayi question din shi, in kuma baka da question to ka samu a cikin addu'arka. Allah ya sa mu gama Ramadan lafiya. Za ku iya following ina Instagram @chefhafsat, ita ma Lolo's Kitchen za ku iya following ɗinta @lolo.